fa Sunusi Lami da Sunusi HRH ya janyo kwalab Baba Ganduje ya ce masa duk abin da Baba Ganduje yake yana cewa dan talaka yake ba dan talaka yake yi ba dan siyasa yake yi kuma ya kara da cewa babu wanda yake fatali da umarnin kotu kamar gwamnatin Kano. Idan ba ku manta ba shekarun da suka gabata gwamnatin Kano ta tsige Sunusi Lami da Sunusi da gwamnan daga sarkin Kano sannan aka kore shi daga garin Kano aka kai shi can Nasarawa kamar yadda na karanto saboda kawai yana saka bakin shi abubuwan da suka danganci siyasa da kuma tattalin arzikin Najeriya wanda a lokacin yace har mitin aka yi a federal government domin a tsige shi. Shi kuma ya ce a matsayin shi na shugaban talaka ta yaya a ce kana sarki kana shugaban talaka a ce kai ba za ka yi magana ba akan abin da ke faruwa sai dai kai gum kai shiru. Well bare ku ji kunnen ku abin da ya faɗa. Su suke magana. Ni na ci na san da gwamnatin Kano ta ce a bincike ni akan ina sukan tattalin arzikin kasan gwamnatin tarayya. 2017 majalisa aka kai ni kara. Za a yi resolution za a cire ni saboda na yi magana akan tsarin tattalin arzikin gwamnatin tarayya. Yanzu mai gwamnatin Kano take cewa akan tsarin tattalin arzikin kasar. Ai akwai ranar magana. Lokacin da aka yi ba lokacin magana bane. Yau gwamnatin da take yi ita take magana. Kare ni ma ban ce masa abu na abu ba. To a ƙarshe dai mu dai Allah subhanahu wataala ya bamu shugaba na gari ya raba mu da mugun ji da mugun gani.